cikakkiyar hanyar da za ka samu kyautar data ba tare da ka sha wahala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A insha Allah mun zo muku da wata hanya wadda za ku samu kyautar data dukkanin ƙasar da kake. Dukkanin ƙasar da kake za ka iya ka samu data na layinka, na layin ƙasarka ka yi amfani da shi ba tare da wata matsala ba. Da haka ku biyo mu cikin bidiyon kai tsaye. So ka mu shiga bidiyon da Allah ƴan uwa idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manarwan TV da Allah muna roƙon ku da wuri ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe sai ku da wuri ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi sai ku je zaɓin sama zaɓin all kenan, ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku da wuri ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane kar. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu yi amfani da wani application ne wanda wannan application yana da matukar amfani kuma yana cikin lokacinsa wanda dukkanin kasar da kake insha Allah za ka yi amfani da shi kuma za ka mori wannan application ba tare da wata matsala ba. Okay, so abinda za mu yi kai tsaye yanzu sai mu je mu nemi application din mu na Play Store. Kai tsaye muna zuwa Play Store, za mu shiga Play Store kamar yadda kuke gani wannan shine application din mu na Play Store. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, bayan mun taba shi zai bude mana fuska kamar haka, kowa san wannan ita ce cikakken fuskar application na Play Store. Okay, so abinda za ka yi kai tsaye sai ka zo nan sama inda aka rubuta sacin kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka taba shi. So kana taɓa gurin sacin, kana taɓa shi kamar haka, za ka zo ka rubuta sunan wannan application ɗin kamar haka. Okay, sunan wannan application ga sunan shi kamar haka, E sai ka rubuta E, sai ka sa D, sai ka sa O, kamar yadda kuka gani sai ka sa Z. Misali kamar yadda kuke gani gashi nan sunan application ɗin ya bayyana kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan shine sunan application ɗin. Okay, so kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa application ɗin, kana taɓa application ɗin zai sacin zai nuna maka wa'annan application ga sunan kala-kala daban-daban kamar yadda kuke gani ga sunan su kusan guda 4 ko zuwa 5 ma. So abinda za ka yi kai tsaye sai ka zo ka zaɓi wannan da kuke gani gashi nan mun zagaye shi. Okay, so kana zuwa kai tsaye sai ka zaɓe shi, kana zaɓa shi sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi zai buɗe maka wannan fuskar, abinda za ka yi kai tsaye sai ka kapta install. So idan kuka duba nan za ka ga sama da mutum 100 ke amfani da wannan application suka yi downloading ɗin shi. Nan kuma za ku ga daga ɗan shekara 3 abin da ya sama, sannan kuma nauyin application ɗin gashi kamar yadda kuke gani. Okay, so abinda za ka yi kai tsaye sai ka zo nan ka kapta installing kamar yadda kuke gani. Okay, so kuna zuwa sai mu taɓa installing. So za ku ɗan yi haƙuri kasancewar a network ɗinmu yana da ƙarfi sosai yanzu insha Allah application ɗin zai sauka mu yi open ɗin shi. So muna yin open ɗin shi kai tsaye za mu je zuwa ga aikin mu ba tare da wata matsala ba. So wannan application ɗin yana da matukar amfani a yanzu, yana cikin lokacin sa, don haka ka yi ƙoƙari kafin su daina bayarwa. So in ka yi ƙoƙari ka samu wannan datan za ka yi amfani da shi kuma za ka more shi kafin su daina bayarwa. Suna daina bayarwa shi kenan kuma sai dai ka nemi wani application ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan yana yin scanning, bayan ya gama scanning zai nuna muna open kamar yadda kuke gani gashi nan ƙasa ya nuna muna open. Da haka kai tsaye sai mu taɓa open. Okay, muna taɓa open za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Yawwa kamar yadda kuke gani nan idan kun kula dukkanin bayanan application ɗin ne wanda ya muna update ɗin su kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taɓa wannan alama ta okay. So muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa okay. So bayan mun taɓa okay zai nuna mana wannan fuskar kamar yadda kuka san dukkanin wasu application na abin nan zaka ga idan ka zo nan zaka iya joniya da su a Telegram, idan kuma baka bukata sai ka danna later. So don haka sai mu zo mu danna later. So muna danna later kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar za ku ga bayanai na application din, misali kamar haka kamar yadda kuke gani ga su akwai rubutu na farko kamar yadda kuke gani, sannan akwai rubutu na biyu kamar yadda kuke gani. Okay, so abinda zamu yi wannan rubutu na farko sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye zamu zo mu yi choosing din country din da zamu yi amfani da shi. Misali zamu zo mu zabi kasar da zamu yi amfani da ita kamar yadda kuke gani. Na farko ga USA 1, ga kuma Canada 1, ga kuma Germany 1, ga kuma USA 2. Da haka abinda zamu yi kai tsaye sai mu zo mu taba wannan USA 1 kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taba shi kai tsaye za a dawo fuskar application din mu kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan mun dawo da shi kai tsaye abinda zamu yi wani lokacin za su ringa yi suna sako mana talla, kasancewar application din na kyauta ne sai mun ringa yi muna yin hakuri. So okay, kai tsaye abinda zamu yi bayan mun saita wancan na farko sai mu zo nan mu saita na biyu kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taba shi kamar yadda kuke gani zai bayyana mana fuska kamar haka. So bayan ya bayyana mana fuska kamar haka za mu zo za ku ga dukkanin wani abin country da yake cikin abin nan za ku gan su gabaki ɗaya nan gurin. So za ka ga
wannan tsarukan Najeriya ne idan ka yi ƙasa duka ga sunan sai iya idon ka nan kuma Ghana nan kuma dukkanin country za ka gan shi a nan kamar yadda kuke gani. Da haka kai tsaye abin da za ka yi sai ka kwantar da hankali ka duba tutar ƙasar ka, kana ganin tutar ƙasar ka kai tsaye za ka ga kyautar data daga ƙasar ka ba tare da wata matsala ba. Da haka kai tsaye abin da za mu yi za mu zo mu duba a Najeriya kamar yadda kuke gani ga sunan bayanai ne na Najeriya kamar yadda kuke gani. Ga sunan na farko ga shi nan ma unlimited ne, na biyu ga shi nan shi ma unlimited ne, sai kuma na uku ga shi nan kamar yadda kuke gani MTN ne data sim unlimited kamar yadda kuke gani. Ga sunan dai kala-kala za ka zo ka duba wanda ya maka ga sunan. So kamar yadda kuke gani ga shi nan to yanzu muna amfani da abin nan ne Airtel, don haka za mu zo mu nemi garaɓasa ta Airtel. Ok, da haka za mu yi ƙasa za ku ga bayanai ga baki ɗaya kamar yadda kuke gani. Ok, so mun kawo ɓangaren Airtel. So na farko gashi nan MB data 60, na biyu kuma da MB data 60, na uku 50, na hudu ga sanan dai za ka duba babban daga ciki, sannan idan ka yi ƙasa za ka ga gashi nan har data MB data 500 na abin ga na Airtel. So idan ka duba MTN za ka iya samun 1 gig da sauransu, na mobile shi ma za ka iya samun wasu dai ga sunan. So za ka yi unlimited, za ka yi komai da komai. MTN kamar yadda kuke gani idan ka yi ƙasa nan za ka ga har na 1 gig da kuma sauransu duka za ka iya samu cikin wannan application. Da haka tsaye bari mu je wurin data na 500 MB na social kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, so muna taba shi ma zai bayyana fuskar application din mu kamar yadda kuke gani gashi nan ya bayyana, sai dai ku dan yi hakuri kasancewar application din na talla ne na kyauta ne, za su ringa yi suna sako mana talla. Da haka suna gama tallar su za mu yi cancel ɗinta. So bayan mun cancel ɗinta za ku zo ku ga shi ma ya bayyana a screen din wayar mu. Ok, so bayan ya bayyana kai tsaye za mu zo nan sama kamar yadda kuke gani gashi an rubuta start. So kamar yadda kuke gani gashi an rubuta start, kai tsaye sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye idan ka duba nan ƙasa zaka ga idan ka duba nan gefen zaka ga gashi na rubuta maka OK kamar yadda kuke gani. Da haka sai ka zo ka taba OK din nan. So kana taba wannan alama ta OK zaka zo nan ƙasa zaka ga gashi yana so muna connecting kai tsaye gashi nan har ya riga ya gama connecting gashi nan. So abinda za mu yi kai tsaye sai mu taba watching video AdSense to get 4 hour. Za mu taba wannan za mu dan kalli AdSense, misali za mu kalli talla ta 'yan sakunkuna wadda za su ba mu awa 4 sama muna kallon muna dukkan abin da muke so. So dan haka kai tsaye suna gama tallar sai mu dan yi cancel ɗinta. Bayan mun gama cancel ɗinta sai mu zo mu taba watching video din. Okay, so bayan mun taba watching video idan ka duba nan gurin zaka ga adadin sun ba mu awa 2 ne da 'yan wani abu kamar yadda kuke gani gashi nan. Ga sunan kamar yadda kuke gani. Okay, yawwa ga sunan awa minti 29 da sakan 20 gashi na yana tafiya. Okay, so bayan ya gama za ku ga adadin abin da za su kara mana. So ku dan yi hakuri kasancewar yanayi kila na network ko wani abu haka. Da haka za mu jira ya yi login ya dora mana wannan tallan, muna kallon wannan tallan za mu ga adadin abin da za su. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan duka tallar ta 30 sakan ne ga sunan kamar yadda kuke gani gashi nan suna tafiya. Da haka kai tsaye za mu jira su gama sura 22 kamar yadda kuke gani gashi nan yana tafiya za mu jira su gama. Suna gama kai tsaye za mu yi escape din talla ko in ce za mu koma baya, muna zuwa kai tsaye za mu ga wannan awoyin da suka kara mana. To idan ba ku manta ba can minti 20 da wani abu ne suka ba mu. So idan muka gama nan za ku mu koma ku ga adadin lokacin da suka ba mu. Da haka kai tsaye ku yi hakuri sura sakan 2, so sura sakan 1 to kun ga tallan mata riga ta gama. Da haka kai tsaye za ku ga gashi nan. So idan kuka duba nan za ku ga adadin abin da suka ba mu ya karu gashi nan awa 4 da minti 28 da sakan 24. So kai tsaye abin da za mu yi sai mu je mu yi ta hidindimin mu kamar yadda kuke gani idan kuka duba nan. So bari in kara sanar da ku wani sirri game da wa'annan application din da ake amfani da su na data. Da haka kai tsaye idan ka yi connecting ɗin application kaga wannan lambobin ba sa tafiya, wa'annan ma ba sa tafiya, kawai ka gansu 00, alamu ya nuna cewa fa da data wayanka kake amfani. Amma idan kaga suna tafiya kamar yadda kake gani haka, wannan yana yin sama wannan yana sama yana yin ƙasa, to kai tsaye kana amfani da data ne na kyauta. Da haka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku daure ku dana mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.